ƙaunar shi, shi kaɗai ne Rasulallah da annabawa suke kishi. Tabbas annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba, ba fa kamar Adam ba, ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Mai adalci a ya Allah, gani roƙonka ya babba, gani nan har da ƙoƙona. Rabbana sai ka yo duba, ka ce da ni na waƙe Rasulu, ba batun gajiya ba wai ba. Kalamun ce a ya Allah, dan girman abun duba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Ruwa na bulbula a hannunsa, mutum 80 fa shaidarsa, tasbihin tsakonkwani a hannunsa. Tabbas lallai ne mu gaishe sa, abinci yayi tasbihi, tabbas ne a hannunsa. Masoya na kuma shaida, zabi na abun duba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Tawassuli nake ya Allah, dan girman masoyanka. Tawassuli nake ya Allah, dan matsayin abun zabanka. Ce da ni nazir na ansa, je can ga shiga ka. Ni ko na ce hamdallahi, da kalamun can abun duba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Tawassuli nake ya Allah, dan kadaituwar zatinsa. Ka zuban ilimi na waƙe Rasulu, ilhama aban dominsa. Tawassuli nake ya Allah, dan haske na takalmansa, da dan fasaha har da basira, hikima aban dan babba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Banda shi ya Rasulallah, wa Allahu ke zigawa. Banda shi ya Rasulallah, wa Allahu ke yabawa. Ya malikal mulki ya Allah, kai ne kake furtawa. Mai girma abun sona, sayyadina abun duba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Gani yau ma aya tawwabu, akwai roƙo a ya maula. Da fanna roƙa ka sani, salati ne muradina. In ko salatin ka ya ala, adadan komai a ya maula. Ga sayyadina Rasulallah, kuma shi ne dai abun duba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Salatullahi suma salam a gare ka sirrin badadantaka. Salatullahi suma salam a gare ka sirrin kalamantaka. Salatullahi suma salam ala sayyadi mai waraka. Salatullahi suma salam a gare ka sirrin ashadu ba. Annabi dan Adam ne, ba fa kamar Adam ba. Salatullahi
suma salam a gare ka adadin kulawarka. Salatullahi suma salam a gare ka adadin masoyanka. Salatullahi suma salam a gare ka da haka yarda na ganka. A cikin salatin aya Allah ka nuna man abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Kafin nazarce aya maula akwai ɗimbin masoyana a cikin salatin aya maula. A saka da su ne a tsari na ahalul baiti abin zaɓi. Sahabbansa masoyana a sakan sharifai masoyana sun nunan abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Shehu Tijjani sirrina, Sidi Jelani dafa'ina, Baba Barhamu shauƙina, Shehu Jelani tsarina, Abaja wai ai masoyina, Modibo Umar murabina. Kula mun ce ku ce haka ne, na kama begen abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. A cikin salatin aya Allah da Shekhana Futuhati kuma sahibul jamalati da Shehu Gibrima mai seti. A sakan baba mai Bauchi ya take mukamati. Tawassuli nake dan halarar ku na je ziyarar abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. A cikin salatin aya Allah da Sharu Ibrahim Saleh da Shehu Atiku na sanka, ka yarje min na soka. Khalifa Modi murabbina ya haskaka ni a baituka. Ya nuna man na soka gwani sai ya dina abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Sallama ta ga Abdallah sirrukan Rabbuna babba. A bar begen Rasulallah dan Isa bai san wannan ba. Masoya la ku kalle ni akwai sirrin a sha duba. Ga muna kallon ka, ka ba mu sirrin mu sha duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Babban karatu fa na dauko kalaman ce aya maulana. Zan faɗa musu Rasulallah tun lokacin da babana. Abun nufi anan Adamu ka san hakan ya maulana. Ka yarje min aya Allah kar na faɗa ba daidai ba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Da izinin ka gausul wakti Baba Barhamu mai waraka, mai wanke zuciya tas ya kai ta matsayin ɗaukaka. Ya Baba Barhamu lamince ga hujjata a ƙirjinka na cewa Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun. Rasulun minal maula ya mai sirrin kun fayakun. Ma'aiki ne ku duba man tun Adamun lam yakun. Babban karatu anan shi ne ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Zaɓaɓɓe
fada ba sai da na gane indi akwai hujjatun zaɓaɓɓe ne ku duba mantan adamun tabo ne babban karatu fa na ɗauko ina ya shi abin duba babinsa wallahi annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba akwai masu cewa annabi ai mutum ne kamar su ƙarya suke koyarwa ga sako ku isar musu annabinmu ai manzo ne tun ba batu na babansu abun nufi annabi adamu ya roƙi rabbana dan babba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba har yanzu ma akwai hujja malamai sai ku gafarce ba wai karatu ba wane ni soyayya ke samani ga su can suna furtawa wai mutum ne kamar mu wallahi tallahi na rantse ba mutum ne kamar mu ba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba akwai taɗi tsakanin ɗaha da sayyadi alfaruku ka yarraje min rasulallah na yabe ka sayyidul akhlaqu annabinmu ya tambaye shi waye ni ya faruku sayyadi umar ya yi shiru an san sai na razzaku habibullahi ya ce da shi farkon halitta haske na a lokacin nan ba komai sai haske na da maulana ga sujuda nake wa rabbi kusan shekarun babana abun nufi saba'ami'atin shekarun ne nake nuna annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba a lokacin nan ya umar al'arshen Allah babu shi a lokacin nan ya umar kursiyin Allah babu ta a lokacin nan ya umar lauhul mahfuzun babu shi a lokacin nan ya umar alƙalaman ai babu shi a lokacin nan ya umar hasken idanu babu su a lokacin nan ya umar hasken hankulan babu shi a lokacin nan ya umar sanayya ma babu shi ni kadai ne rasulallah sai haske na da maulana ni kadai ne rasulallah mai zantukan nan da mai sona ni kadai ne rasulallah mai zantukan nan da maulana ni kadai ne rasulallah mai kyautan nan da ba fashi ya baka kyauta ya ba su kyauta ilahu ya ƙara rarrashi shi kadai ne rasulallah da jalla rabbu ke ƙaunar shi shi kadai ne rasulallah da annabawa suke kishi shi kadai ne rasulallah da mursalawa suke kishi shi kadai ne rasulallah da sahabawa suke kishi shi kadai ne rasulallah da tabi'awa suke kishi shi kadai ne rasulallah da dabbobi suke kishi shi kadai ne rasulallah da jalla sarki yake yabon shi shi kadai ne rasulallah da jalla sarki yake zuga shi shi kadai ne rasulallah da ayoyi suke fadar shi tuno da ayar wala saufa yudika rabbuka a yabon shi kadai ne rasulallah da dabbobi suke san shi
tuno da zaki a furcinta barka da kallon shi kadai ne Rasulallah da gizon ma yake kishi shi kadai ne Rasulallah da ya bada sanda ta koma mashi shi kadai ne Rasulallah mai rawani da babu irin shi ga idan ajada ya maida ina isa irin tashi shi kadai ne Rasulallah mai bada kyauta da komai shi tuno kisa ta Safwanu ya bashi raƙuma mawadaci mai baka kyauta ya magari to lallai ne mu bege shi gashi kullum abun nema da kowa yake kaunar shi ni Nazir kai nake nema ka bani sirrin na sha duba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba gani begen ka kullum ka kira ni na zo na ganka gani begen ka daha ka yarje ni na kalle ka in na kalle ka mai girma ka yarje sai na furta gani kallon Rasulallah mai kausara har da tuta gani kallon Rasulallah mai tamburan nan na tsafta taka da lafiya abana mai sirrika na ƙasaita abusa tamburan labbaika a ciki har da algaita sha zaman ka huta kai ne dai abun duba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba sallama ta ga ainin judi gani kwance a ƙofarka sallama ta ga bahril judi ka an samun ina son ka sallama ta gare ka ya abincin zukata sallama ta gare ka da son ka ne zana huta sallama ta gare ka a so ka sai an rabauta mai yanka tabbas Rasulallah can lahira ya tozarta mai yanka tabbas Rasulallah nan duniya ya kaskanta lallai ne na koda ka a tamburan sai na kai sako sidi dan adam ne ba fa kamar adam ba annabi dan adam ne na huta ku saurara akwai zance na sarkinsa qala ta'ala mathalu nurihi ma'ana hasken abun begensa annabinmu ai haske ne na faɗa ne da koyinsa ja'akum minallahi nurun inji sarkinsa malamai sai ku sha duba shi ne dai abun duba zirulela ka babana mai tsara begen ka ya abba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran haka ne nasa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina fadin sarkinsa ka da kyau ya masoyina kai ne dai abun duba annabi dan adam ne ba fa kamar adam ba akwai masu cewa annabi ai mutum ne kamar su ga sako ku isar musu ƙarya ce a bakinsu annabinmu ai manzo ne tun adamun babu ne annabinmu ai manzo ne tun adamun tabo ne
Baba Barhamu ya ce mana tun Adamun dinatun, bai fada ba sai da ya gane minhu akwai hujjatun. Sha zaman ka huta na tsara baitin ka ya babba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Zan dan tsaya ya Rasulallah, tasarrufin lafuza ka saita kalina da mahasada. Ya sayyadina kamar rata, naziru ne na manzan Allah, kai kadai ne a zance na. Salatullahi suma salam a gare ka an ba abun sona. Ira na zo ya Rasulallah, ziyara nan fana raina. Roƙo nake ni Rasulallah, ka an samun masoyina. Ka yarje min Rasulallah, na zo mu gana masoyina. Na kama bege da labaika Muhammadin aina zatillah. Na kama bege da labaika Muhammadin nura khalqillah. Na kama bege da labaika khajiyuni ay siratallah. Na kama bege da labaika abun nufi ya Rasulallah. Na kama bege da labaika abun nema Rasulallah. Na kama bege da labaika abun so na Rasulallah. Na kama bege da labaika abun zabi Rasulallah. Na kama roƙonka babana, naziru ne naka labaika. Na kama roƙonka babana, naziru ne masoyinka. Na kama roƙonka babana, ranan nan da zan koma ka zo mu gana abun duba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Annabi dan Adam ne ba fa kamar Adam ba. Taka da lafiya babana, naziru ne